Najira Bot Sound Studio. Musa Amore tare da Abdul Hadi M. Adam. Da sanna ke shi lokaci rayuwa yau gashi dai zamani ya kai mana. Da sanna ake ishe lokaci rayuwa yau gashi dai zamani ya kai mana. Da sanna ke shi lokaci rayuwa yau gashi dai zamani ya kai mana. Da sanna ake ishe lokaci rayuwa yau gashi dai zamani ya kai mana. Allahu sarki shi yake lamuni har ma a waka in mukai sai ana yin kwaikwaya. A yanzu ma za mu iyo tsokaci ni da aboki yarda Allah ga gano fikira. Karkan yi gaggawan jiran lokaci domin ko Allah in yama babu mai kwace maka. To dai mu waka sai mu yi nazari. Allahu sarki shi yake kundini in har ka roki ilahu na tabbata zai maka. Lokacin wa'ayau yayi sai ku gane waka baiwa ce yan uwa sai ku yi ankara. Abdul Hadi M. Adam Musa More mun wuce o'o da o'o wanda ba ta iya kirkira. Dalan wakar yayo sauyawa gambaji ko shi ne yake ta doka kida. Ga mariri ga kudu balancan M. Adam ba da fada da kowa kunjiya. Allah haɗa mu da masu ƙaunar mushi mai kin mukar raka bashi ya gane ko yaya muke. Duk wanda bai son karuwa ta fanni ai ba bukatar in yi mai uzuri ko ya yake. Duk wanda ya rike hasada to fashi aikinsa bai yanke ko da a gidana yake. Allah tsare mu da masu yin tsaigumi. Musa Allah na rike yake lamuni. Kai ma idan ka rike shi wallahi sai yayi maka. Ita giwa sarkin gashi ta ce ‘yan adam fannin waka bana yin jayayya. Shi hali zanen dutse kudu ba zaki sarki ne ajeji ko da an giya. Da sarki ya yi yau sakawa gamba zikon su saboda duka baki daya. ‘Yan adam ni ne nake godiya ‘yan uwa. Da sanna ke shi lokaci rayuwa yau gashi dai zamani ya kai mana. Da sanna ake ishe lokaci rayuwa yau gashi dai zamani ya kai mana.